Shin kuna da labarin matar da Fir'auna na zamanin Annabi Musa alaihi salam ya jefa ‘ya'yanta cikin tafashashen ruwan zafi tare da binne kasusuwansu wuri guda? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani kamshi mai daɗin gaske, sai ya tambayi Jibrilu, "Wannan kamshin mai daɗi fa?" Sai Jibrilu ya shiga sanar da shi, "Wannan kamshin mai daɗi yana fitowa ne daga kabarin wata mata da aikinta ya kasance kitsa gashin diyar Fir'auna, da ta kasance mumina ta gari kuma saliha. Wata rana tana cikin kitsa gashin diyar Fir'auna sai tsinken kitson ya faɗo daga hannunta, sai ta ce bismillah. Nan ‘yar Fir'auna ta ce da ita, "Shin kina da wani abun bautawa ba mahaifina ba?" Sai matar ta ce da ita, "Ubangiji na shine ubangijin mahaifinki wato Allah." ‘Yar Fir'auna nan ta kwashe yadda suka yi da wannan matar ta gaya mahaifinta, nan take Fir'auna ya buƙaci matar ta bar musulunci amma ta ƙi. Sai Fir'auna ya mata barazana kashe ‘ya'yanta, nan yasa aka kawo babban tukunyar ruwa, yasa aka gina babbar wuta a ƙarƙashinta, da ruwan ya tafasa sai Fir'auna ya kawo ‘ya'yanta ya fara jefa su cikin tukunyar ɗaya bayan ɗaya. Amma duk da haka matar ta tsaya tsayin daka kan musulunci. Ko da Fir'auna ya kai ƙaramin yaron da take shayarwa, tana kuka sai Allah ya baiwa yaron damar yin magana ya ce, "Ya mahaifiyata, ki yi haƙuri, azabar lahira ta fi azabar rayuwar duniya, kuma kada ki shakka domin kin yi gaskiya." Sai matar ta roƙi Fir'auna da ya tattara ƙasusuwanta da na ‘ya'yanta ya binne su wuri guda wato kabari ɗaya. Fir'auna ya mata alƙawarin haka ya jefa ta cikin tafashashen ruwan, wanda shine kamshin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je na fitowa daga kabarinta, wanda hakan ke nuni da irin matsayinta. Allahu Akbar. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Amin summa amin. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV domin sai da ku.